masoya ku zo mi gaya a yau na biyu angon ummi yayi zamowa a waƙar ta sa'an tunani na yabawa ta ce ne rawa kakan auren kwan daurawa na fi yau ango ne kuma gashi tauraro ne miji abun ummi ne sai dubu ta taro masoya an daura a yau na biyu ya zama ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kar su rabe aure da masoya an daura a yau na biyu ya zama ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kar su rabe na saba da kamun da nake son yi buwaye zan yi kira mai juya yayi zafi sun yi ya kaɗai ta gwanin kudura shi mini baiwa wanda suke gaba da nema sun haƙura masoya shi da rike kun ga kenan ba ne bara aure da masoya an daura a yau na biyu ya zan ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kasance Allah ya salati mun marzan ka bi baskin al'umma lamarin ladana ne na wanda ya je shi fada ta ka sama hale da sabai ne a saka su cikin salatin ba da gama sai na saka su dan kauna ta rasulu su ma sun karike mai son su kenan zai nasara aure da masoya an daura a yau na biyu ya zan ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kasance muna amarya ummi da na biyu da kira ku fito ku tsaya bakar ku ta aure ne da maraba ja da baya za da biya sanai yake da ku yi hakuri da zama da juna ba gajiya shawara ta inda ba ku dinga amfani da ita kwa gari bar amsa kira aure da masoya an daura a yau na biyu ya zan ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kasance na biyu yau amma kama da rumbi karbi da kyau ka rike sanci da shanta da masu tirar ta yana wuya daga karka make ko ka zame mata mai hinuwa ciki ka ce ta kawo ta fage auren ku yaya a dinga misali ko ku yarda da yin Allah ba mai yin fatan kadara aure da masoya an daura a yau na biyu ya zan ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kasarabe kai ka zamo mai nemowa ne na faɗa komai wahala zaman aure na soyayya na yin sako da babu dala kai za a zauna dole saba in ya zo ku guje matsala yo hakuri domin rayuwa gare ku yau ta canza kala kar ku kosawa da jira aure da masoya an daura a yau na biyu ya zan ango gurin ummi mai shagali dangi ni musu fatan kasarabe aure da masoya